بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين وسلم تسليما يوم jama'an musulmi mazan ku da matan ku na muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah sarki wanda ake gode mishi bisa kan tilas, shine mai karfi mai iko, shi ke rayawa shi ke kashewa, shine wanda ya kaddara ma kowane halitta iya kwanakin da zai yi a rayuwar duniya da lokacin da zai koma zuwa ga Allah mahalicin sama da kasa, wanda da ya halicci mutum ya kawo shi duniya saboda ya rayu iya gwargwadon lokaci ya kare kuma zai koma ga Allah. Allah yana cewa wa ma ja'alna li basharin من قبلك الخلد أفإن مت فهم خالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ubangiji yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mu tabbatar ma wani mahaluki guda daya a rayuwa kamin ka ba ya kai annabi Muhammad. Idan kai ma manzon Allah in lokacin kai za ka mutu to akwai wanda zai saura, to tun da manzon Allah ma lokaci in yayi zai tafi, to duk wanda ba shi ba to shi sunan shigawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rashin shi ya ishe mu ta'aziyya akan wani abin da zai same mu duka. Na farko wannan dattijo bawan Allah, malami, attajiri, magidanci, bakiyatu salafi salih da suka saura mana a kasan Ghana, Alhaji Musa Sharif na layya, Allah ya ga dama ya karbe shi a lokacin da Allah ya kaddara shi. Ina yi kai na taziya, ina yi marafanai na taziya da yan uwana da mutanen Ghana duka baki daya, kai da musulmi duniya duka baki daya. Wannan dattijo abin da ya sani rayuwar shi gaba daya shine addini, abin da ya sa gaba shine musulunci. Rayuwar shi attajirci da kasuwanci da ya yi da komai, karatu shine gaba a rayuwar shi fiye da komai. Har lokacin da suka haifi iyayenmu ba inda suka sa su she karatu. Rayuwar shi ciki ya fara, ciki kuma ya kare. Duk wanda ya gan shi ma a yanzu da wanda ya san shi jiya, idan za ka gan shi za ka same shi da shiga na sifa irin na mutanen kirki. Tun lokacin da yake da kuruciya ka gan shi kan shi akwai dara, akwai rawani, akwai mayafi, ya kuma kara a baya. Tun hoton shi na shekaru 40 da suka wuce haka za ka same shi, kuma bai kare da wannan abu ba har karshen rayuwar shi. Da iya shekarun nan da ya yanka, da sufan nan da ya yi, da lokacin nan da ya samu a rayuwar shi na duniya, jiki ya zo ba karfi. Ranar juma'a in ka gan shi kaga ya tattake sai ya shigo masallaci, baya yadda a yi sallah a bashi a koyaya yake. Duk wanda ya yi mu'amala da shi ya san ya yi mu'amala da wani bawan Allah wanda addini ya dame shi. Yana daga cikin abin da ke kwantar mana da hankali hadisin annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa hayrukum man tala umruhu wa ahsana amaluhu. Daga cikin ku wanda ya fi samun dukkanin alheri shine wanda ya samu rayuwa mai tsawo sa'annan kuma ya kyautata aiki shi. Tala umruhu wa ahsana amalahu. Rayuwar shi yayi tsawo, wannan dattijo ya samu rayuwa mai tsawo kwarai da gaske.
dukkan waɗanda muka iske tare da shi baki daya tsakanin yanni da kanni da almajirai dukka sun koma ga Allah sun bar shi. Da yawan su ma wasu su rasu yau shekara 30, wasu ma su rasu yau shekara 40. To amma Allah ya ja kwanakin shi kafan bai daina zuwa masallaci ba. Wata rana wani sahabin manzon Allah ana ce da shi Talha ya yi ruya cewa kiyama ya tashi. Wayansu abokannansa guda biyu da suka musulunta, su biyun da suka musulunta sun zamna bisa kan ribati. Dayan nan ya yi shahada a lokacin ribati. Shekara da ya zagayo shi da wannan na biyu shi ya rasuwa irin na mutuwa. Da Allah ya tada su ya yi musu hisabi ya saka musu da aljanna, ya ce da aka kai kofar aljanna wanda ya rasu a kan gadon shi na gida da wanda ya yi shahada, amma su duka suna wurin ribati ne. Sai na shahadan ya shiga gaba saboda yana ganin darajar shahada shi ya kamata ya fara shiga aljanna. Da ya zo sai aka ce mishi dakata tukuna, ina wancan dan uwanka, aka ce gashi, ce to kai zo ka shiga tukun. Aka fara sa shi, sannan shahidi ya shiga. Shi kuma Talha da ya kai shi aka ce kai dakata, lokacin shigowar ka bai kai wata kura. Sai ya farka, da ya farka sai hankali shi ya tashi, sai yana ba su habbai labari ga irin abin da ya gani tare da darajar shahada da suka sani. Amma ga wannan da ya mutu daga baya kuma kwanciya kan gado ya mutu, shi ya riga wani shiga aljanna. Suna cikin wannan tattaunawa menene wannan masala, ce ga Muhammadu Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya tambaye su menene labari, sai suka koma ya ce to mamakin me kuke yi. Suka shayi wannan ya yi shahada ga darajar shahidi tare da shi, amma an dakatar da shi aka bar wanda ya yi mutuwa kan gado shi ya fara shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su duka sun tafi ribati, wannan bayan ya mutu ya bar wannan baya, wannan da ya saura baya ribatin nan bai daina ba, sallan bai daina ba, azumin bai daina ba, saboda shi ga rayuwar shi yayi sabo ya samu karin aiki fiye da wancan. Kuma tun da ya tafi ribati ne yana zaman jiran shahada ne, Allah ya annabi ya ce wanda duka ya nemi shahada da gaskiya to Allah zai ba shi darajar shahidai ko ya mutu bisa kan gado. Sai sa kaga ya samu darajar shahidan, kuma kasancewar tsawon rayuwa da ya samu kuma cikin bin Allah kuma ya dauka darajar shi. Lokacin shaitan a yi ce ya Rasulullahi ni ko aljanna an ce da ka tayi sai baka mutu ba tukun. Kai baka mutu ba tukun. Balle a bar ka shiga, inda kai ma kana cikin mamata to da ka wuce tare da su. Ma'allu shahid, wannan dattijo da ya samu wa'annan kwanaki na rayuwar duniya ya ja wannan shekaru kuma ya kare su a cikin bin Allah. Saboda ni karshe nan haduwa na da shi, rabuwa na da shi, tafiya na gida na karshen gada na komo a cikin masallacin juma'a ne ni da shi. A cikin masallacin juma'a haka na zo na iske shi, na kama kafan shi da hannun shi ina jan shi na irin wasa da kakanni muna yi ta yin maganganu hakan ga. Na ce mishi ina gode ba Allah kullum ina zuwa ina iske ka haka. Ya ce yanzu su sa'a suke nema. Na ce ku jira har sai mun yi albarka mun kai irin naku. Ya ce albarka ne ya aiko kun yi, mu dai ku roki mana Allah ya ba mu sa'a. To wannan shine karshen rayuwa na da shi. To ku duba ya ishe mu idan mun tuna irin wannan rayuwa mu yi farin ciki. Ga sauran aikin alheri da yawa wanda duk inda ya ga wani to ya gana shi. An san wannan dattijo da kamo 'ya'yan mutane ya kawo gidan namu ya zo ne ba su da iyaka. Kuma in ya kawo ka ba irin gidan wani an kai ka yi ta kawo abincin raguna ba ne. A'a, makarantar da wa'annan rafarai na ke zuwa nan za ka. Sukun da suke zuwa shi zai sa ka. Renon da yake musu shi zai maka. Rigan da ake sa musu haka za sa maka. Wa'annan ba su da iyaka a duniya. To Allah mu roƙe ka duba wannan ka saka mishi. Allah ka duba irin wannan aiki nashi ka saka mishi da gidan aljanna. Allah ka bashi aljanna kyauta. Wataƙila wani ya ce duba kakan shi ya zo yana yabon shi. A'a, na faɗi ne domin mu ma mu koyi aikin nan. Mu ma mu koyi irin wannan aiki. Kai da ka saura rayuwa riba ne gare ka. Idan da ba ka hanya mai kyau to yanzu ka gyara.
kan kuma kana kan wannan hanya to ka dage bisa kai, domin haka da tibin ga ya dage. Allah madauki sarki ya riga ya gaya mana wala tamutunna illa wa antum, yawwa to ya ishe ka sanin musuluncin shi. Ka duba ran da aka ce ya bar duniya, domin yadda duniya gaba da ya kowa da kowa ya zabura. Tafi wurin jana'izar shi a masallacin Juma'a ka yi mamaki, tafi wurin bison shi a kuma shi ka je ka yi mamaki. Wannan ya ishe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi ya mutu aka samu safu uku suka yi mishi sallah, Allah zai bada ceton shi. Wani ruwaya ya ce in mutum 40 suka saya suka nemi ceto, Allah zai bada ceton shi. To mutane da dubu nawa suka saya bisa kan shi. Don haka mu hankalin mu kwance, illa dai mun rasa addu'an albarkan nan da yake yi muna. To Allah ya sa wanda ya yi ya shafe mu. Don haka ba mu da bakin ciki a cikin rashin wannan soho, saboda iya rayuwar shi ya fara shi cikin Allah, ya kare shi cikin Allah. Ko ina za ka gan shi ka same shi da carbisa a hannu, in ba sallah yake yi ba yana karatun Qur'ani ko kuma yana zikirin Allah madaukakin sarki. Wannan gwadabi Allah ya sa kafan mai saura a wurin nan, har mu gamu da Allah muna irin wayannan mu'minai. Bayan wannan abin da nake da shi sako kadan ne, saboda kar mu ja lokacin ku da yawa. Yan uwa sun gabatar da nasiha da ke da muhimmanci da ya kamata mu kula, shine rainon 'ya'yanmu akan wannan addini. In ba don iyayenmu sun yi irin kokarin su ba, to da yau ba mu zama irin nasu ba. To don haka tun da su sun yi kokari, mun zama irin waɗannan musulmi, to mu ma mu yi kokari namu 'ya'yan su zama musulmi kirki. Saboda su iyayen in an tambaye su sun ce wallahi mun basu suna sallah. Duniyan ma da ya kai wani shekaru sun ba mu sun tafi wani continent daban, amma hal masallatayya gare su wayan sun su ma limamai ne. To amma idan mu mun tafi, me za mu ji mu faɗi abinda za mu bari. Don haka Malam Amin, Allah ya saka maka da alheri. Zance na da ku na karshe, yan uwana mutanen Afirka musulmi bizat, unity shine karfi, haɗin kanmu shine karfi, rarrabuwa shine musibanmu, shine weaknessinmu, shine hallakanmu. Kowane set kake, kowane ra'ayi gare ka, idan ka tuna wannan sunan shi musulmi, bai da addini shi musulunci, bai da wani olokekere shi Allah, bai da wani manzo da yake yi biyayya shi annabi Muhammad, bai da wani littafin da ya yadda a yi hukunci da shi alkur'ani, bai da alkiblan da yake duba ya yi ibada sai Kaba. Sallan shi guda 5 ne, a zafar la'asar magaruba lisha sallan asuba irin naka. Bai da watan da yake azumi shi Ramadan. Ya yadda yana da kudi zakka dole ne kan shi. Ya yadda cewa Allah ya ce je ya haji. Yanzu idan ka duba wa'annan ababa duka, duk inda mutum yake musulmi mai kalmar la ilaha illallah ya yadda da su kuma yana aikata su, kuma su ne wanda aka ce in kana yi su kai musulmi. To sauran abin da ke cikin zuciyar shi ko ra'ayin shi da ya saba ka bar mishi. Abin da ya gama mu ya fi abin da ya raba mu. Kar wani ya hukunta wani da abin da ke cikin zuciyar wani. Ai su ga irin akidansu, kai ka fasa zuciyar shi ka gani. Mun san hadisin Usama a wurin jihadi fi sabilillah. Wani arne na cikin arna a lokacin sunan shi arne, yana fada da musulmi, zarimi, duk wanda ya saya gaban shi bugun shi ke yi ya kashe. Usama na jin kuruciya kwarai, samari ya ga wannan in ban kai wurin na taimaka ma yan uwana ba, ya yi mana illa da yawa. Allah ya bashi sa'a, yana sayawa gaban wanga barde da ya yi haka, ya buge takobin arne, sai takobin arne ya fadi, sai ya tada shi kasa, ya kada shi, sai ya dibbe takobi bisa kan wuyan shi haka. Ya ce to yau ina dabararka. Wannan mutum da ya yi haka yana ganin irin yadda yake ga irin wanga abu yaro gai zo ya kada shi. Da haka addini da suke kan ya fi nawa gaskiya. Sai ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Usama sai ya ce a tun da su kana kashe mana mutane, baka san ka yi shahada ba, yanzu ba takobi ga ka kasa ga takobi wuyanka, yanzu ka sani. Ya
ce makaryaci zai yaudare mu, sai ya dasa mishi wuya sai kashe shi. Sai da aka komo gida sahabbai na gwada zalimtakan da aka yi, sai aka togo maganar Usama. Ai ga wani arne mai dabara da zu yana ta kashe mutane, da Usama ya in mishi sai ce la ilaha illallah, Usama ya dansa mai wuya. Manzo Allah na jin wannan magana sai zabura, sai ce maza ku nemi mini shi. Usama mai ya faru sai ya koro, sai annabi ya ce akataltahu bada an kala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan kaji kudninka ya ce la ilaha illallah. Sai ce ya rasulullahi ma kala ha illa takiyatan, wani ruwaya wai muta'awwizan, wai ya fadi ne saboda yi dabara in rabu da shi ba don Allah ba. Annabi ya ce ashakakta an qalbihi fara'aita zalik, ka fasa zuciyar shi ka ga ba don Allah ya fadi ba. Usama sai sa kai kasa, yace istaghfir li ya rasulullah, yace manzo Allah ka roki Allah ya yafe mini, lalle na baro aiki. Manzo Allah ya ce fa kaifa bila ilaha illallah, in ce Allah ya yafe maka ka kashe mai la ilaha illallah, ko ka ce in ce Allah ya yafe maka la ilaha illallah da ya faɗi nan lahira ya zai da shi. Usama haka yi sa kai kasa yayi ta ya rasulullahi istaghfirli. Manzo Allah yana cewa fa kaifa bila ilaha illallah, illa ilaha illallah shi zo kiyama ya zai da shi. Ba abin da ya sa ba yi ma Usama haddi an kashe shi, wai ya kashe musulmi fa, in ji annabi Muhammad. Wanda ka kashe mutane bai yi sallah ko so guda ba, yana kashe musulmi fa. A cikin wannan lokaci fa aka kashe shi, la ilaha illallah guda ya fadi, amma annabi ya ce musulmi aka kashe, har za kashe Usama. Sai da nassin Qur'ani ya zo, wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, bai kamata mu'mini ya kashe dan uwan shi mu'mini ba shi bisa kan kuskure. Aka fadi ayan diya, manzo Allah ya biya mishi diya sa'annan ya fi. Al'umma annabi Muhammad la ilaha illallah ya fita bakin mutum arne so guda ɗaya tak, wanda a lokacin da yake kashe musulmi. Ku duba sakon annabi Muhammad, ku duba jejin shi, balle wanda kai da shi kun tashi unguwa guda ko area guda, kai ko nan ma da kuka gamu da ka tambaya sunan shi aka ce sunan shi Ahmadu, sunan shi Muhammadu, sunan shi Abubakar, kai da kanka da jin sunan shi ka san kaga sunan wa. Da aka ce ga masallaci wata rana kuma juma'a ya gama ku, kun yi alwala, kun yi sallah iri guda, don Allah don annabi ku yi hakuri, ku bar mu zamna lafiya, ku daina tone asirin mutane, kar ku jeji kowa da abin da ke cikin zuciyar shi, ka yi mishi hukunci da zahirin abin da ka gani, kaga yayi sallah, kaga yayi azumi, kaga yana duban alkibla, dan wanka kenan musulmi, inji annabi Muhammad. Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabi'atana fadhalikumul muslim allazi lahu zimmatullahi wa rasulihi. Manzo Allah ce wanda ya irin sallan namu, har muka bashi yanka abincin mu ya ci, ya duba alkiblan mu, manzo Allah ce musulmi kenan, amanan Allah na wuyan shi. Fattakullaha fi zimmati, kowa ya ji tsoron Allah, wannan musulmi yana cikin amanan kiyayewan Allah, in ka taba shi ka taba kayan Allah. Ku sani an taba nakatullahi, Allah ya halakar da al'umma guda daya. Rakumi fa mutane samudu suka taba fa, hadhihi nakatullahi wa suqiyaha fakazzabuhu, me Allah ya ce musu, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Amma alfarman musulmi fa ya fi Kaaba, alfarman musulmi ya fi Kaaba. An taba rakumi Allah ya halakar da al'umma, idan ka taba mumini me kake expect yi maka? Allah muna kiran ku saboda Allah, duk mai ra'ayi ya rika ra'ayin shi, amma shawarar da zan baka, kar ka yi wani abu addini shi kana da dalili a wurin malami kwararren da kai yadda ya san Allah ya san annabi, ya koya maka bin Allah da annabi, karbi yi aiki da shi, ko kuskure ne lahira Allah ya yafe maka. Tunda ijtihadin ka kenan, ka bi wanda ka san ya sani, ko kuskure ne lahira Allah ya yafe maka. Amma ku daina tore a cikin abin da waɗansu suke yi, kar ku jefa juna da kalmomi na basa na baci. Duk abin da zai raba ku nan bai kai abin da ya hada ku ba. Manzo Allah ya ce idan wani ya zo daga cikinku
wa amrukum jami'an yuridu an yufarrika bainakum faqtuluhu ka'idan man kana. Idan lamarin ku kuna tare bisa kan abu guda, kuna tafiya abu guda a sunan ku musulmi, wani yazo zai kawo wani sababin da zai raba ku, annabi ya ce ku kashe shi ko da wane ne, ko da wane ne, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa ku sani karfinmu da nasararmu da ci gabanmu yana cikin unitinmu, shine karfinmu. Wala tanazahu fatafshalu wa tazhaba rihukum. Kada ku yi jayayya balle lamarin ku ya lalace, in ya so karfin da kuke tafi sai ku rasa shi. Ku sani kai kadai ba ka iya renon yaranka, in ma ka iya naka wannan bai iya nashi, amma ni da kai muka hadu mun iya na ni da kai duka. Idan guda ya balle to ya sani kura yana cin rakumin da ta koma gefe, akuyin da ta koma gefe. In suna tare bai iya ba, amma wanda ta balle ta koma gefe ita suke kamawa. Shaidan ba zai iya ku ba idan kuna tare. Wanda duka ya balle, duk karatun shi, duk hikiman shi, duk dabaran shi, to ya sani fa huwa min ash-shaytani akrab, ya fi kusa da shaidan akan addini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan shine abin da nake da shi, nake so in kira al'umma mu saura bisa kan sunanmu. Duk mai ra'ayi ya yi ra'ayi shi, ya ci gaba da binciken neman inda gaskiya yake, ya rika yin addu'an Allah ya nuna mishi inda katari yake. Duk lokacin da ya samu katari ya yi riko da shi, ya yi aiki da shi, amma kar mu masa, kar mu tilasta, kar mu create abin da zai zama mana sababi na division. Wannan abu ya kawo mana breakdown kwarai da gaske. Ku yi hakuri, dare ya yi, gari ya waye, yanzu mu ba baki bane turai, kuma wayansu mu shekarun da suka yi turai ya fi wanda suka yi gida. Mun zo nan wayansu mu na 26, wayansu mu na 27, yanzu mutane sun add 50 something zuwa. Da kake gida ma shekaran ka nawa kamin ka yi wayo, ka kai 18 years ma sannan ka fara gane abin da ake ce ma wayo. To after 10 years kuma ka kara ka doki ka zo ka gudu ka zo na, sai sa yanzu ka wuce 20 years na ya. Kun ga iyayen mun nan ba ga irin gidan da suke ginawa ba, round house, daki. In ya ga mutumin tudu ya ga dan uwan shi sai sa shi, sun yi wani mu'amala ba ka taba sanin ma ba dan uwan shi bane. Amma kun ga irin gidajen da muke ginawa ko mai wuya raba gado, ya zo ya kai gidajen ku nan kun mutu sayarwa kawai zamu yi, domin hodun nan wazan ba ki. Mun da sayarwa ya zamu mu raba, ya zo ya kai irin wannan, kuma muna zuwa ina mu gaba bayan gari inda baka son mai damuwa, a wurin nan daga Asanti, she Kwawu, she Auna, she Bahankali, su za su girma abokannin yaranka kenan. In mazan ne, in matan kuma haka nan. In baka zo ka falka ba, za ka zo ka tadda wata rana tana bin arne ko yana bin arniya. To nan ga kuma hasarin ya fi duka, kamar yadda kuka ga malam ya gaya mana. Domin nan kana wasa wata rana ya kawo maka aboki ya ce ga wanda zai aure. Daga nan kuma kai da ka mutu ma ya fi maka daga ga irin wannan rana. To kai kada baka iyawa, ni kada ban iyawa, sai da irin masallacin nan, sai da unity, sai da karfin hali. Duba gidajen da kuke gina wannan, don kuke ginawa, wanda babanni suka gina don mun nan, kun ga muna kwana ciki, ba mu marshi ba. Yanzu nan ga gidajen ku nawa, kuka gida wanda ke gida cikin ku nan gangan ka samu 5 kai sa'a ko ba ganin ba, kuma yaran nan ka doke su ka koma da su Afirka, yana da dadi ka bari ka zo nan ga za ka mutu, nan kai ma nan za ka mutu, kai ma nan za ka mutu. Inda ka koma, wallahi da ka koma, bayan zigza bane da mai neman taxi guda da mai neman L2 su koma gida ba, mu zalla muka taru gaba. Motoci nan kuka yi ka gida,
jama'a nan ku kai ka gida zigzag guda nan ku kai ka gida kun tafi yanzu ma kuna ma tunanin ma kuma ai yanzu ma wani ya manta haka ban ni da zigzag ko ba ga jama'a wallahi mu sake tunani karin jaku da yawa ina roƙon Allah madaukakin sarki ya karfafar da zumuncin ya bar mu saura bisa kan igiya guda tare duk abin da zai raba mu Allah ya raba mu da shi abin da zai hada mu Allah ya hada mu da shi ƴaƴan mu da mu da su Allah kai mu da albarka Allah ba mu iya rene su ka taimake mu rene su cikin addini wannan mamashi dattijon nan da muka rasa shi Allah mu roƙe ka yafe mishi zunubin shi manya da kanana Allah ka yafe Allahumma ighfir lahu Allahumma afihi wa afu anhu Allahumma akrim nuzula Allahumma wasi' mudhala Allahumma ighsilhu bil ma'i was salj wal barad Allahumma nakkihi min adh-dhunub wal hataya kama yunakka ath-thawb al abyad min ad-danas warhamna Allahumma bi rahmatika idha sirna ila ma saru ilayhi Allahumma nawwir lahu fi qabrihi madda basarihi اللهم وسع له في كبره مد بصره اللهم ألحقه بالنبيه محمد صلى الله عليه وسلم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم اجعل الجنة فردوس مأوانا ومأواه اللهم اجعل الجنة فردوس مأوانا ومأواه اللهم اجعل الجنة فردوس مأوانا ومأواه اللهم أحسنه وزد له الإحسان اللهم جازيه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا منك وغفرانا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته